baki ba sai rijiya, yarinya farin zuciya. Ga Jita yake magana. Anada. Masoyiya ta Indo, Indo, Indo. Masoyiya ta Indo, taka rawar ki ta Indosa, wadiyar Hausawa. Lokaci ne an isar da an sanar da ni cewa wanda ke tare da mu zai shigo cikin wannan ɗakin taro, wato mai gayya mai aiki wanda ya tara mu a nan Alhaji Ali Isa wato Ali Jita. Amma kamar nan zan kira General BMB Bello Mohammed Bello, if you're ready. BMB, 1 minute. Big boy. Big boy. In ka ce big boy, wani sai doka MC big boy kake magana ma. Alright, good evening, ladies and gentlemen. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. First and foremost, I would like to recognize the presence of my fellow General Kuka Sheka. Please give him a round of applause. He is a real general, and I am the first civilian general ever. And I want to use this opportunity to express my grievances, because there's an artist from the southern part of the country, Korede Bello, who is an ambassador to the Nigerian police. And I think I deserve to be an ambassador to the Nigerian army. Secondly, I would like to recognize the presence of Hajia, Her Excellency Hajia Hadiza Yayi, the wife of the Executive Governor of Zamfara State. Please give her a big hand. And I must not forget to recognize the presence of the Commander-in-Chief of the Cancer Warriors. Please give her a big hand. Hajia Zainab Bagudu. Ali Jita, thank you very much for this effort. You have done tremendously well. It is indeed a trailblazer. So I hope the rest will copy from him. Adam Izango, my brother, my friend. Thank you very much. Aminu Sera, please, da kowa sarkin waka. Da Allah kowa da duk wanda ban kira sunan shi ba, duka da Allah ni masoyin ku ne. Ina shugabanmu Abakallahu. Muna alfahari da abubuwan da kake yi. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara hada kanmu baki da. Thank you very much. Thank you very much. Do Allah mutafa masa mana do Allah. Atafa masa. Distinguished guest, announcing the arrival of a very strong woman, Her Excellency Haja Aisha Ummi El Rufai, the wife of the governor of Kaduna State. Let's celebrate her, ladies and gentlemen. Thank you very much. They're here, Your Excellency, you're welcome. The BNB ya hau sai fara bayani sai na tuna a shefan BNB shi ma MC ne. So alhamdulillah, the godmother of the health sector in Kebbi State, Doctor, a graduate of MBBS, ABU, and of course the masters in Senfield, the pediatrician per excellence. Lokaci ne yanzu da za mu gabatar da mai gayya mai aiki, bawan Allah, wato dalilin wannan bawan Allah muka hallara cikin wannan hotel na Transcorp Hilton da ke garin Abuja. Bawan Allah Alhaji, amma kamun nan zan ba abokina wato Jita, small Jita, ya dan ce wani abu kamun mu gabatar da shi.
Allah saka ma da alheri. Allah ya ƙara mai girma na komai. Kai banda girman ciki wallahi ya manyawa dan wani lokaci ji ne ke kamar tuzan tuntura. To shi kenan. Ina kake dan sumulmulin mawaƙan Hausa? Ina kake rumfasha shirgi dan Isa mai gonar waka ka iya ka huta na jita? Ina kake angon Nafisa ina baban Ramadan baban Afada mai dubun waƙoƙi? Sun ganka sun tsere wasu sun ganka sun tsaya ina kake jitan waka fito ko da daɗin rayuwata la haula fi sha'atillahi mai dubun al'umma kaga yaron matan gwamnoni ina kake dan sumulmulin mawaƙan Hausa ga uwar ɗakin mu a zaune Alhaji ya Zainab Bagudu fito mu je zuwa Nanada kina kuka ni ma sai ki sani kuka kina damuwa ni ma sai kina damuwa farin cikin kina wane bakin cikin kina wane all over the universe nobody be like you Sarauniya Jita Every time I see your face, it is sweet me for body, it is sweet me for body, baby. No wonder I couldn't be asleep when you put it by my side, when you put it by my side. Sarauniya, baby, get it, Jita.
to consult anybody. After all, He's omnipotent, omniscient, and merciful. One whose actions are beyond being questioned. He is a wish. He created humans. We are here today out of the will of the Almighty to celebrate and rejoice with Alhaji Ali Jita. Muna wa duk wanda suka iso wannan ɗakin taro barka da zuwa, kuma lokaci ne yanzu da za mu fara kiran 1, 2, 3 artists. Already mun riga mun yi opening, sai dai mu juna ga abinda ya kawo mu wannan ɗakin taro, wato kaddamarwa da kuma gabatar da wasu mawaka, wato launch and concert by Ali Jita. Lokaci ne da zan kirawo wani sananne kuma wato Alhaji Ali Aminu Ala. Alan waka yana isowa, amma kamun nan ina wa His Excellency Mr. President of the Federal Republic of Nigeria, quote and unquote, please, MC Tagwaye. MC Tagwaye is here. If you are Sunanik, may I so invite you to Allah ka iso nan gurin a yadda yake a tsari domin ka yi mana lale marhaban kamun mu juna mu ci gaba da wasu al'amura. Nazifi as Nanik, please. Babu shakka mu ne wa kowa da kowa barka da zuwa wannan wato taro namu mai albarka wanda za mu iya kiransa taro na farko wanda ba za mu iya mantawa da shi ba. To babu shakka wannan abin alfahari ne a tare da mu. Muna jinjina wa wato aboki wanda nake kiransa da wannan suna aboki, wato Ali Isa Jita. Jama'a mu ne wa kowa barka da zuwa, kuma sannan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Okay, before he comes in, before Phil Eyes, may I invite His Excellency, Mr. President, Mr. President, Mr. President, ladies and gentlemen, is coming in. Mr. President, ladies and gentlemen. Let's give him a big round of applause. Mr. President, sir. He will give us 1, 2 words before he sits down, and later he will come to do the proper thing. I think this crowd is overwhelming. I never thought I would see people like this here. Ali Jita has been somebody who has mastered his craft. And of course, Arewa are proud of him. These are people that when they sing songs, they reconcile a lot of differences. I beg for your forgiveness for not acknowledging the existing protocol. I can see a lot of my daughters here, wives of governors. They are all here to support Ali Jita. I think it's a good thing. Please put your hands together for them. At the same time, I have my friend and my brother, Brigadier General SK. Please put your hands together for me. I know you think I will not cite you. I am cited. Thank you very much for coming up to support Ali Jita. Where is Ali? I think you are doing quite a wonderful job. You can now understand that a lot of people here,
that came out actually came out for nobody but you. So I think you are loved. Please put your hands together for Alicia. Yeah, it's done wonderfully well. Your Excellency, what? No, stand. I won't. Ko da yake bari mu dan taba Hausa tun da an taba Turancin. Ya kamata mu san cewa Arewa wuri ne wanda ke bukatar bunƙasa da kuma taimako. Mun zo wani yanayi wanda ya kamata mu ga baiwa kuma a maida ta sana'a kamar yadda ya kamata. A lot of us in aka ga talent abinda ake maida shi kila a ce ko kai mabaraci ne ko maroki ne kai, amma sana'a ka ce. Yawancin masu wa'annan abubuwan they are degree holders, they are masters holders, but they decided ga abin da za su a rayuwa. So I think they have all the support they need. So thank you very much. Thank you for putting up something like this. I congratulate you on this launch of album. Da fatan dai kun ba da kuɗi ko? Ba haka nan ake lancin ba. A ga post nan ma ba ni kaɗai ba. So ku dai samu abin da aka bada dan abu ya karko. So thank you very much and enjoy the rest of the video. Thank you. A lokaci ne da zan gabatar da Her Excellency Hajiya Halima Shekaru, wife of the former governor of Kano State, Alhaji Ibrahim Shekaru. My welcome, Your Excellency. I have seen my distinguished friend from the Presidency, Senior Special Assistant to the President of the Federal Republic of Nigeria, Barrister Ismail. Barrister, you may wish to rise up, Barrister. You're welcome, Barrister. You're welcome. Thank you very much, as you have learned to honor this very important invitation. Lokaci ne da zan kirawo Aminu Ala, jinjina ga Aminu Ala, kamun ya iso akwai Hajiya Halima, Queen Halima Idris, SA Creative Art Development to Kaduna State Governor. Queen, you are welcome, please. I cannot forget the magnanimity and benevolence gesture of Mama Africa Television, Hausa, DSTV. Equally, all of you, we say thank you very much. KG Designer, we say. Ala Inka Shiria, say Emika Amsopu Gareka, Gashina Aneka, Bismillah. Mutuwar mu a yau da gobe ta zama noman wata suwa, yau yawan mu a yau da gobe ya zama neman wata su, burin mu a yau da gobe su zama mulkin wata suwa, yau hakin mu na yau da gobe ya zama ga adam wata su, ba makwancin zama mu huta muna a goyon wata su. Babu yanci mu a gare mu, babu zaɓi kawai mu bi su, hawaye gani gobe alkiyama za mu kwana. Yau gare ka kuma wani ka ba a kanka a kan tsirawa, yau ne yana muke yi ba an tashi alkiyama. Yau gare ka kuma wani ka ba a kanka aka tsirawa, yau gudun yi hijira ke kuma an tashi aiki goma. Marabara talaka da bawa an ka so yau a warwarewa, yaushe ne yaudara a kanmu, yaushe ne za ta warwarewa, yaushe ne za mu kauce kunci sasarin nan ya warwarewa, yaushe ne za mu samu dama tallakin wannan ya zan kwafewa, yaushe ne za mu samu kanci wai adala ta zagayewa.
yaushe ne za mu daina kuka da hawaye zuwa zuwa yaushe ne wai bugun zukata da su bar bugu da dattawa yaushe ne za mu samu yanci da mu kan ji ana sanarwa yaushe za mu ɗanɗani roho na adala da kamfanowa yaushe ne za mu samu barci da sale mata na fitowa yaushe ne za a daina dukan talaka a hana shukuka yaushe ne za mu gane doka na gare Give me eye, please. Distinguished and esteemed guests, it is time we come to the nitty-gritty of today's event. Already the concert is on. We're going to the launch of this very, very important album. Yanzu za mu kalli wannan album din za a haska domin a yi profile launching. Za a yi profile launching right away before mu kawo other artists. It is not easy. It is not easy. It is not easy. In this part of the world, please may we maintain the tone. All right, thank you, please. It's really not easy that our brother from this part of the world, northern Nigeria, can put this together. I think he deserves a better resounded right about it, ladies and gentlemen. Ali Jita, we must say we're proud of you. We're proud of you. We're proud of you. And I can see the producer, the sound producer, Don Ada in the house. Thank you very much. A yau muna cikin wannan ɗakin taro kamar da muka sani domin mu gabatar da waɗannan waƙoƙi. Kamar kuma yadda muka sani kamun yau mu a wannan ƙasar irin wannan abu ba mu san shi sosai ba. Kuma duk abin da kake ciki kamar yadda yake cikin Alkur'ani an yi rantsuwa da zamani shi wato Ubangijinmu ya yi rantsuwa da zamani wanda yake zahiri ne wannan. Alhamdulillahi nan ba da dadewa ba mu ma za mu kai wannan mataki, amma kama mu kai wannan mataki sai mun kwaikwaye inda wasu suka kai. In ka tafi kudancin Najeriya alal misali za mu ga mutum ɗaya ya ware kuɗi maƙudai ya ba wani artist domin ya ci gaba. Amma muna fata a nan Najeriya, a nan arewacin Najeriya, a Abuja, a hotel ɗin Transcorp, a Lagos Hall, a yau ranar 20 ga watan 10 wato 2018, in Allah ya so ya yadda za a tura wannan tunanin da muke yi. Kuma fuskokin da na gani a excellences, na ga hadda janarori na soja, na ga 'yan uwa, na ga 'yan kasuwa, na ga mawaka. Insha Allahu
in an tashi wannan lancin din yadda za mu faro yanzu za mu ga abun mamaki insha Ar-Rahman domin ba rene Mama used to tell me, when you find a good girl, don't you ever let her go. No, no, yeah. Hajiya gidanta ita ce sarauniyata, ai gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is there to stay. We back for destiny. Hajiya gidanta ita ce sarauniyata, ai gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is here to stay. This love will never end. Another wata suna ma haske, gimbiyata ce ke soyayya mu har abada. Thank you so much. Let me introduce Normis G. Kai Kauci. Akwai wata sabuwar waka da muka gabatar a wannan AKA the House of Hip Hop. Okay. Yeah.
da da sa da Allah ne Arewa har Ghana, sakin maza an sani. Litinin muna London, Talata muna Dubai, Laraba muna China, sanye da kaya designers. Nowadays got time to place, got time to place. And we have all they want see my face, they want see my face. Take the money, no time to waste, no time to waste. Sakin maza na ready for the place. Duniya ta san Hausa, big boss got it like that. I did Jita moments too. Stay on like an Doje. TikTok, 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 mata sun san manya. TikTok, manya kan kai sai mu. Talata mun je Ture, Laraba kuma mun je ES. West Coast, East Coast mun shiga. Juma'a kuma mun je Makka. Sai ta kana sepa, cha, bi. Lokaci ba ka doje. Hausawa, waƙar mata Hausawa, matan kyawawa, samari kyawawa. From northern Arewa, mu ne ke haskawa. Babbar riga, malam babban wando. Tantangi, oh, tantangi, oh, tantangi, This is Nama's Country Ambassador. Hey. Oh yeah, coach. Kuna ina na je secondary choprano. It's on my the hustle and the AA no. And na gamo secondary na dawo Kano. Na zance jami'a cikin gamin Kano. Idan na samu ilimin da zan farfado, shi yasa na dauki hustling din aban. Kuna ina na saka cikin ruwa da san. Kuna ina a lokacin da mai hustling. A ba da rai babu rana hustling. Da samu kashi babu gosi sin da za a ci ba. Da ne je school da samu ilimin. Kuna ina ma ke ta kwana cikin studio. Dan da samu wakar da za a ci a radio. Sanda nomis ji kauce a basa to. Gida in ka ce nomis ji ake faɗa. Kasuwa in ka ce nomis ji ake faɗa. Lokacin da mai ka area muna tuwa ga suna ta mana dariya da mun yi zafi na zaɓin matsalan kafin zafi daga London mun yi Abu Dhabi muka je US aka ce canjin babban yaro ne sunana daga Kibin Jinu a da bulala
Manya sun san walala ni kaɗai nake bala papa bala papa she calling me young garage she calling me young garage she says she want my garage she says she want my garage where you go so trip says where you go so trip they be calling me they be feeling me too kai gauce So, jama'a wai kamun ka koma mana wai kai din nan solo ne mana inda bacin gari tsaya so da ke yin haddace ƴaƴana a gida Allah ya bani su alhamdulillah kwaya 18 kawai mazaji sai kaga suna kai na ce a'a wani lokaci na zauna da ji abin da suke Allah ya musu albarka da duk ƴaƴan da suke nan gurin da kuwa wanda ba sa nan gurin don Allah mu tafa ma Adam ne zango da Allah kai ma zan tambaye ka wani abu don Allah yadda ka shigo wallahi ka burge ni akwai wanka nema don Allah wannan kayan su dai su nake so in sa ina da function ranar asabar mai zuwa don Allah ka bani da don Allah a rida da to ba ka da matsala za a kai a dan maka kari to saboda mun gode insha Allah Allah ya saka amma MC big boy tun da zan ji kana cewa duk wanda ya shigo ka ce ranka yi dade duk Najeriya yanzu ni kada yake cewa ranka shi dade to ku tafa masa wannan don Allah duk wanda ka ji ana cewa ranka shi dade to impersonation yake to alhamdulillah amma banda general brigadier kuka sheka saboda tsaro to wato a nan gurin kenan a cikin wannan ɗakin taro kake magana yau wato alhamdulillah shi yasa na ce ranka shi dade da sun gama idola su fake lissafin idola su sake duk inda na taka ai hanyar nan take mati haters kam DJ ubanka Allah ya masa albarka duk inda na taka ai hanyar nan take mati haters kaman kabewa leaking rappers kaman alewa spending money babu karewa you want to count my money zaka zarewa I am the king here kaduba na me get the ring here sorry na sasin pain here then DC nake da nuclear sun ce ta kare mu wai lissafin sam ya kwace mun sun hau babur za su tsere mun ce musu ina kan hanya su kauce mun lokaci na ne ya za su yi suna ta tsoro na sa kai yo fish Sarki ya danno Bazan kawo gaisuwa haka yake it's your boy Adam Zango ranka shi daɗe da sun gama idola su fake lissafin idola su sake duk inda na taka ai hanyar nan take matching haters kamar kabewa leaking rappers kamar alewa spending money babu karewa you want to come on money zaka zarewa I am the king here kaduba na me get the ring here sorry nasa se pin here then this here they get the no fair sun ce ta kare mu wani sabi sun ya kwace mu sun hau babur za su tsaye mun ce musu ina kan hanya su kauce mai lokaci na ne ya zame suna ta tsoro na sa kai sai na wuce za su sa kai for you to see ni ma da sai an san waye kai karambanin akuya gai da kura keken da babu su dimala tsura ranka shi daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe takawar ka lafiya ranka ya daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe takawar ka lafiya ranka shi daɗe ranka shi daɗe sun rasa a ko'ina nake ai wanda zai ja da ni is in trouble wallahi ai dole ya bace green light blue light ni ke son rappers in suicide malaka duba I'm alright ina da papers man very light they rapping they singing they feeling my music alhamdulillah Uploading and making the money is coming to Kaji Bayani. Spending money like Oboje, go out in Kano like Oboje. Looking good, like the Ambo in Harry Kakeji Bala ni Rambole. Friday day can last in Haraka, how would you copy the best thing? Man, Basu, Sina, Kaba, Luna, Para, Sama. I'm a legendary in the making, a body powder, Zane, baking. Karambani, Akuya, the Kura. How much it? Keken the Bala Sidi Bala Tsura.
ranka shi daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe takawarka lafiya ranka ya daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe ranka shi daɗe takawarka lafiya ranka shi daɗe. Monkey they walk, baboon they chop, masses finish school, no walk you. They don't forget the empower, them just the build the empire. Every day I need problem, you hear this, you hear that. Them they whiny people know poverty too much. Them talking this, them talking that. Many fake promise. Them just they change the party yo. Omo considering hankali yo. Let's go. Mega. Yes. Baby mama. They take it down. They don't say. They take it down. They take it down. They don't say. They take it down. They walk the job. Cause it's finished school. No work. They don't forget the empower. They don't build the empire. Every day a new problem. You hear this, you hear that. Them they whiny people know poverty too much. They're talking this, they're talking that. Many fake promise. They just attend to your party, yo. Come see when in hankali. 2 hours about the area. Sit up with some bird. Sit your down with no time. Chasing somebody's eye. My brother, my sister. The rest time for Insta. Make we use our data. To make Nigeria better. Give to the challenge. We go give you prosperity. We go give you harmony. Blessing go follow you. People go follow you. Miracle go follow you. Last thing go and make we stop this killing, oh, outside evil Europa. Every day people don't die, everywhere to them they cry. Now them gonna tomorrow, we give them happiness. You can do what the reader, or TV either. I'm in Nigeria, you know you saw my brother. Make we pray for Nigeria, so that we go win. But all is poverty, give to the charity. We go give you prosperity. We go give you harmony. Blessing go follow you. People go follow you. Miracle go follow you. Blessing keep on. But all is poverty, give to the charity. We go give you prosperity.
dama take zuciya magana take ina da abun faɗa wani na tana ta kudai hijiya faɗa mata wa in ce ina santa ta garin Abuja ta yi daban cikin mata ta garin Abuja ta yi daban cikin mata faɗa mata wa in ce ina santa ta garin Abuja ta yi daban cikin mata wata rana ban manta ba da ni da ita da cewa yana wata yi zaɓa da kuma ta ce na zibu kawai ba za na koye ba kuma da ma na juma da nema ban magana ba ita ce da ni akwai wajen da ba za ta koye ba da kuma ta ce na da ita ba za ta cutan ba ita hau faɗan labarin da ba za na manta ba ita na faɗa ita waye ke ta zuba ni ba sai na ce idan Allah ne na yi kuka ban sai da lafiya ba ban kai ga tsufa ba ban bar duniya ba ban daina kuka ba Nafisa ‘yar matsuba, Nafisa ka buga Nafisa duniyan nan ba su tara komi ba ban kaiwa baba ba ban kaiwa inna ba kullum ina ta bauta ashe ban tsira ba idan ka kama reshen da bai yi ƙarfi ba ashe idan ka faɗo ba ka yi kuka ba idan ka fara adashi da in taɓa-taɓa ƙarshe idan ya zago ba ka ga komai ba kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi ashe abin da ba ni Allahu mun tuba da karuwar kusurwa da karuwar tasha sunan su bai rabe ba ban yi daidai ba da masu maula a waƙa da masu yin bara sunan su masu roƙo ban yi daidai ba da 'yan siyasar karɓe da masu haɗama sunan su masu zari ko ban yi daidai ba to ashe ko duk maroƙin da ya ƙi shari'a ƙarshe ba zai yi kyau ba sai dai in ya tuba Allah ya samu dace ina ma ina da sai arewa ba sa kushe ta su baiwa ba ina ma da magani na baiwa masoyi ya kora cutar rai ina ma da dukiya na banda wa mai sarrafin asiri na ba a ce zan faɗa a ji masoyi ba zai tauye masu nema ba a ce za na aikata a koya ba a kushe masu gyara ba idan zan faɗa a ji masoyi ba zai zagi shugabanni ba ina ma daɗin saki masoyi da yunwa ba sa ga juna ba wasu mafaɗa oyoyo ga mabaharin kuɗi suka nema wasu mafaɗa oyoyo na yi dandada suna suma wasu mafaɗa oyoyo ba dan kishi sun yi marama bahari ya zama abin tallata hajar wakar kowa bahari ya zama abin kushe an ce ya hana kowa waɗansu suna ta faɗin dama yan mutu ya zama gawa bahari ake zarge ya hana yin safarar shinkafa kai mu ɗauka ne haka ne ya tuni ne kun samare kuma tambayi kakanni kasar mu ana an sarta da ruwa kasashe sun fi biyar wanda muka yi wasu da suka girma ashe jarin kakan kawai zama sauke
ce bara ba waɗansu ba su yi su koma can a ƙasar su su yi ma da shi suka ce suka sha kuma su yi wa ƙasar ta su yi ma abinda nake tsoro ba saukar sa a mulki ne ma ni abinda nake tsoro ba wanda zai mai kuɗi mun shiga kwanci ba da ana ta kashe mu muna da buya abin mu gurin bauta abin mu gina a kashe mu da dada muna ta du'a'in Allah canza yanzu da canjin yanzu ne ta bari zance kamar kan mu sun zo mun kama tarci ba Allah kawar an ba mu zo shin mun gode kenan ko kuma mai kyauta kenan in Allah ya yi mushi sanda sani mu ne muka dawo. Thank you very much. Allah sarki. Bigi mai kana ta thank you very much din sai na tuno da kanin babanmu. Wallahi kana ta thank you din nan. Bigi man zan je in ƙara sa in samu ruwa in sha. Wai ni abin da zan tambaya? To, A da na san ka. Yadda ka san biyu. haka nake. Amma yanzu Wallahi tunda ne radi a kyabba ne kiba. ban san mai ne ya same ka a nan ba. Kaga fuska ta gama hanyar ƙauye ko? Wallahi na kai wata 4 rabona da kyabba shi yasa din na rame. Ikon Allah. Na rantse ma da girman Allah ka je ka tambaya ka ji din rami da ni ake yi. To ai ga kebe a nan insha Allah. Ga uwar mu maganin kokan mu. Na faɗa na ƙara faɗa amma tambanonin Najeriya ke kaɗai ce wallahi hajiya a Zainab idan kina bacci numfashin ki yake cewa Abasu. Saboda ƙawa alheri. Ke ce kike ma mu shinkafa ki ba mu atamfa. Wallahi godiya nake hajjaju. Na'am. Wayo Allah. Jazakallahu khair. Keep it deep the building. It's the DJ if you're ready. Now the boys go crazy like boom, boom, boom. Sick of I'm so good. Did you think it's so bright? Shoot them down, call me a killer. Come on, president, don't take with the other road. The villa, who's out? So let me come on, caterpillar. Chasu on the floor. This bunch of got the dealer. Chasu on the floor. My got to Jita got the series, couple on the floor. My got to the series, not chasu, not chasu on the floor. Not the chasu, not the color. Sai shigo da gudun dan na watsa masa kudin when we party in the club wana rusa masa gina marasan da a garage maka buga masa sautin sai ka gwada mini setin got a lot of chicks here when I go wuta na kai bata
DJ. I'd like to teach you guys a new song, a new dance. Aba, Kunshiria! Let's it, Anu! Hey, Kunshiria! Sama, kai, akasa! Sit the fire! Kirawana haba! Anu, kai, asama! Kai, akasa! Sit the fire! Kirawana haba! Hello, haba, ina yake, haba, hello, haba, karamana power. Nana, na ci kuma si ne kanon kana, taba mana inges bankwana, ce musu kin samu gwada kwana kai, musa da fairo, da fase da buga kamar kwallo, ina wannan mun zama abun kallo, ni da kali mun zama abun kallo, na ce kunkun kai, kwankwan gafara musa da kali to hantara mun shigo da miliyan 19, your boyfriend is body wata da tabbara ta ce ka ta mana kamuna hankala ta sama kamuna hankala ta kuma tabbara ta ce musa a wasu yi kawara mana kun shirya for Jita, can we do this one more time? Dala mutashi hannu ɗaya asaba kai akasa nace fit da fire haba kira mana haba hannu ɗaya asaba sama kai akasa nace fit da fire kai kira mana haba hello inege kira mana haba akaya mata nace haba malama aiko an mata kwatace za ta dawo da ko ta mata kifi da waya kiman da mu tabbata kina da number Cause you are my queen, now you are everything. Everybody how she down, my baby, I say it, yeah. Sitting in the bed, taking my time, how she down, I say oh, she you the matter, we are the ones in the matter, Jita, don't get tension, Jita, you can see that. Baki ba sai rijiya, yarinya da bin zuciya. Ga Jita yake magana. Alada. Masoyiya ta indo. Masoyiya ta indo.
move you to shut it down. Fine, get me and you